ci na ku. ake ciki wani. Normal fresh yayi. Ina nan. Ai normal. Wata uwa kuma an kai postin BBC. Kai. Ana dai wahala Najeriya ga Allah. Haba. Allah ana wahala. Baba ka gode ma Allah. Gafi mai Kuma ta yi yawa. Na bi mai kuɗi hawa. Gafi mai kuɗi ya hutu. Na dai sa hawa ka. No. Masu kuɗi nan ba sa Sai da jika da raka kai na ka sai na cikin yanayi sai ana yi mutum ya yi ka ci abinci. Ya yi ka mota. Ya yi ka gida mai kyau. Sannan kuma ya yi ka abin da zai ci. Ya je waje ya kwanta mota AC gida AC ko ina AC. Yanzu ma ta wasu fankoki an ka waɗanda adda AC cikin su don su kula da sannan ka ce wani mai kuɗi kwanci kai mai kuɗi ba to na yadda gaskiya. yanzu akwai mai kuɗin da zai yadda a mai shi talaka yadda nake a baya kwanci Ai so hankali wafin ka je. a baya talauci na ni kuma sai a mace mai kuɗi a bani tashin hankali na san tashin hankali bai wuce dalolin da ke gani Ba su kwanci wallahi ba su. wallahi kai ne cikin yanayi bro